tana gode wa Ubangiji wanda shi ya bani gani da ji, har ma ya ɗan da basira baiwar waka bangada. Na tana gode wa Ubangiji wanda shi ya bani gani da ji, har ma ya ɗan da basira baiwar waka bangada. Daga zarar na saka baitika na masoya sun saurara, Rabbana ta tsere mana yan uwa kun ga shi yayi mana baiwa. Ya abun bautar mu guda daya wanda shi muka sa a zuciya, addu'a muke dare da rana ba fashi har zuwa safiya. Ya masoya ga ta kuma na san in nai kun saura, lokaci zai yi mana gaskiya fatan alkhairi ne muku. Dan uwa na mu gane duniya ta mu karfi fiken saboda take, domin ga abin da muke ciki san ba kyawu haka ne yake. To ni da ake ta tsimina mi zai sa in shagali na, domin san mutuwa na jira lokaci ne mu shagali na. A abin da muke son ba kyau yan uwa mun daina gaskiya, mun dako duniya mun rika ta zamto yi mana rayuwa, domin mu mun shaida hakan ba shi ne yi mana gaskiya. Duk abin da muke yi a duniya mu tsaya da tunanin abu na ɗayan mutuwa ce kun gani, na biyin kabari sai kaji, na ukun shi ne dai gaskiya baki mai sarki ya faɗa. Ranar tashin alkiyama tabbas kowa sai ya ji, gaskiya fa ake ta faɗa kuma gaskiya za a yi shari'a, domin ba wani nuku-nuku ba tamkar rubutu ba ce da kwai. Rabbi Allah shi ne sarki shi zai yi shara algaskiya, kai rike Allah da mazansa tabbas kai baka ga faduwa. Yan uwa na musulmi kun ji ko fatan zan bar kwa lafiya, ni ne naku Adamsi yaro so mai san karaki. Na tana gode wa Ubangiji wanda shi ya bani gani da ni, har ma ya ɗan da basira baiwar waka bangadara. Daga zaran na saka baitika na masoya sun saurara.